isar mutum kabarinsa. Ai haka ne na shaida, sai rabbana ya nufe ka, sannan ta kai ku ga aure. Ta so ni ma na so ta, danginta sun ki fahimta, babanta baya so na, burinsa shi dai na barta. Kullum yana kyarata, wai banda aikin rike ta, zai binciko halayyata. Idan ya samu matsala, ya ce da ni za na kyale ta. Ta inda shidin ya fara, wai banda ilimin addini na, yasa ayo mai bincike, amsar da ta zo gare sa. Babana ai malami ne, ni dai na yoga dansa, na karatun da ke hakansa, ya ce a hakan nake waka, ya san to ban tsayi da sallah ba, yasa ayo mai bincike, babanta dai bai sare ba. Nan ma aka ce da shi dai, cikin matasa ni dai, ya san akwai ibada, ya rasa inda zai kaman da laifi. Kunga yarsa ce bai so ya bani, gashi bai san ganin fushinta, mai sunan mama yake kiranta. Gashi ta ce ni ne rayuwarta, ni kadai ne farin cikinta, in ko bani za ta yi macewa, kunga hakan ba zai dauka ba. Sai ya ce ma idan har ya bani auren ta, wai ta ya zan rike ta, bai dauki waka sana'a ba, roƙo take bai ce sata ba. Na takaice muku zance, jitar ku na sani na tsallake. Hakan ya sa shi ya janye, ya ce da ni wai na turo, mun shirya ni da abar kauna, mun je gwadi na jini duba, wanda ya daidai da zamani, muna ta murna za mu yi aure. Ashiri zai sako kyaure, jini na da nata bai daidai ba, ai kun ga to babu batun aure. Wayo ina zan sa kaina, wayo ina zan sa kaina, wayo ina zan sa kaina.